faɗakarwa ga iyayenmu, muna masu ba ku haƙuri a kan halayen da muke yi a wannan shiri namu, kamar shaye-shaye da ƙwace. Wasa ne, ba halinmu ba ne. Ku gafarce mu. Allah ya taimake mu. Dorime, interrimo ad appare dorime. Make sure una put una ring for anywhere dem dey make una makana wetin name. Mohbad follow here, Asbarka follow here, Maggi follow that way. Any man thing una see na kana wetin name. No lele. Us go clear the armor. Aje. Dimere, matire, ameno. Sister Bada, where you dey now? Come on, more extend fire. This man chiba, I promise ba, you must collect. This man chi, where you dey now? My friend need to come out, no exchange fire now. Abi, you be man. This man chi, you go collect. Interrimo ad appare dorime. Ameno, lanciremo, dorime. Ameno, comandare imperavi, ameno. Dimere, These are bankers, no be badger. One day they will collect. I believe you, my G. They go collect. Gwazarra da kowa cikin ta lalace, gwazarra da gayu cikin ta sirri kwance, gwazarra da kyawawan yan bebi kwance, amma fa ba kai ya zuwa gunsu zance, saboda akwai yanda ba cikin ta kwance, da sun ganka ba ko su baka kwance, su saka maka kanka da bayan ka, su kwantar da kai har su taka ka, suna da salluwai faɗin halalace, sai ka ji kowa ya lalace, sai amsa ma kowa ya lalace, za ka ji kowa ya lalace, sai ka ji kowa ya lalace. Kai ajin ya faru kenan jiya kai dawo baya har da gugu ban kowa ya lalace. Ina fita daga addira ne da duwatsuna da sami ake faɗan nan da su kai. In fito a raunar dani, ai ban shirya ba. Kowa ya lalace. Ai jiya an lalace sosai, kai ka bari kawai. Jiya na an lalace da yawa. They be saying this and that, all that shit is cap. Okay, Pull up on the real rough like with Kowa ya an energy. I lalace. shot you, I robbed you. And Hello? Hello, salamu alaikum. Me ina ji? Sanninka ya kake ya gida? Da wadalla nake magana ne, kowa ya lalace. Kana magana da zi. Wace zi kenan? Ban gane ki ba gaskiya. Wacce ka taimaka lokacin da yaran nan suka zo za su kwace min waya. Oke. Rozi to ya ake yi ne? A yau din ne. Kowa ya lalace ake ciki. Ba gaskiya jarumtarka ya burge ni. Yawa ne a wuce haka. Ya nake.
Dan Allah ina son mu zama ƙawaye, zan dinga kiranka muna gaisawa kuma zan zo na same ka. Shi kenan ba damuwa sai dai na ji ki dai kawai to shi kenan sai kin shigo amma ki laso ni kafin ki shigo unguwar zama to da kin san kowa ya lalace. ka tauna sai ka zubar. To me yake afuwa ne a lissafa mana nan? Su suna 'yan yawu din nan. Manji, where you dey now? Ka dai ji abin da ya faru. Lissafi ya ɓaci ladon, ya fi ɓacin ɓaci. Ladon kowa ya lalace, dai ka sani duk ƙarfin kafaɗa da kuma na gaba ba za su taɓa kai ƙarfin haji ba. Kai tafiyan ba da tafiyan lalacewa, kowa ya fi ba da sai ya kai kowa ya lalace. Yanzu abin da zai faru, ni idigami tattarin shi ba ruwanmu da walidai, amma duk wani yawo da aka rike ba da su ratata. Tana zuwa. Ratata. Kai badas wallahi ba sa yi, na suke ba sa yi. Ina kuke ga badas? Ta! Su suna sun yi fura ba za su yi ba su aye su. Kowa ya lalace wallahi. Kowa ya lalace. Nake shiga haddarin walidin yi da banin shi shadidi wallahi. Mu badas mu ma sun yi da gani haddarin walidin yi da banin shi. Mu rike walidi bi da banin shi shadidi. Duk wanda muka rike wata dole kowa ya lalace. Kowa cikin
lalace kuwa zarra da gayu cikin ta sirri kwanci kuwa zarra da kyawawan yan bibi kwanci amma fa ba kai ya zuwa gunsu zance saboda akwai yanda ba cikin ta kwance. Ya Alhaji, a ce mu akwai gana da aka mun zuwa an jima to wai ake yi ne. Serious ne nake ma magana fa garanti before guraren wannan din. Wai na yau kana son yau a ce da ka zo a ce da ke yanka. Yau kana son yau a ce da ka. Kai ka bari kawai ai ku ka san mun fi so a lalace. Dan Allah ku kowa ya lalace dan Allah. Legend akwai kaya ko? Wannan ai ko ka wani ko lazan kai kibi kaga wani abu ko? Wannan ka wani message din na shi. Ba an jiman ko? Su baka kwance su saka maka kanka har da bayan ka su kwantar da kai har su taka ka suna da salluwai faɗin halala. Bada malam ya kofsa malam ya kofsa wallahi ya kofsa wallahi ya lissafan yake sai godiya bari kawai ranan nan na ga munafikin har ya bige ni wallahi ka banza dan wahala kawai kai banza dan wahala kawai kai ban yarda da wannan wahala da ganin shi bai da gaskiya. Kowa ya lalace. Kai ka ji abin da ya faru. to shi kenan baya waki ma kowa ya lalace ba da shi ne zuwa kowa ya lalace malam ya kwafsa Lazo zinga da kankun abin sun ba Bada ni kuma ba. kai wala ka mama amma kowa ya lalace Lazo a shi karaman nan Timaya kai ma ka lalace Kowa ya lalace. kowa
kowa ya lalace kowa ya lalace ka tauna sai ka yi waska wannan walidin a yanki na yake yana so ya gwada zara amma fa na gaya mai zara ba karfi ba gadara kowa ya lalace kai small wannan zai iya kuwa kasan zarafa ba karamin kwaro bane yake zarafa wannan kaje ka dauko mutum ka duba kayan ma da yasa zai iya ma kuwa kai waska kai ka san yaran saman nan ba zan kawo ma wanda baya yi ba kai kowa ya lalace za ka iya tabbas zan iya waska za ka iya zan iya waska ko a daura na hanya ni ma in shiga harkan nan kowa ya lalace ka tauna sai ka shawarsa small a wuce aka ɗan fulani Baska, na ga wani bari ne, na ga wani ɗawa ne, aka yi ne. ɗan fulani sabon walidi na ne, ina son haɗa ku da shi kai da Simin ku je ku gwada mai ko zai iya taunawa. Ya ce zai iya. Za ka iya? More. Fulani da zuwa rafta kowa ya lalace ka tauna a zuciya a ƙararsa kai ka sa ainihin ɗinka ɗan fulani ɗan small hakan ko ka sa ainihin ɗinka sammun mu da Allah kai dan Allah ya taimaka min broda wa subhanallahi subhanallahi daga ina yau na sake ganin na bar ma wayan ma broda dan Allah ce dan fulani yaron gwaska ya kama ka bude ido da ka dinga yi kaji na fari kaje dan small fulani na ga aiki kowa ya lalace na ga dai abin da ɗan fulani aikin kan Malam Ya'u, you fuck up, Malam Ya'u. Malam Ya'u, you fuck up, Malam Ya'u. Malam Ya'u, you fuck up, Malam Ya'u. Malam Ya'u, ka ci min amana, Malam Ya'u. Ya'u ba na yafe ma wanda suka ci min amana, Malam Ya'u. Ba na yafiya, Malam. Ina yafa gaba amma ba na yafe ma wanda suka ci min amana. Saboda haka zan yi durbanin ka a cikin ka shadidi na zuwa ma garin ku na Malam Ya'u. Sisnai me muke jira ne Sisnai babu bata lokaci kawai ratata me muke jira ne Fada din wallahi sai ka ansa. Fada! Fada mini bi!
Why now, Bada? Make we finish this small amebo now. Na shiga. Ke? Ke ce? Ni ce. Kin dai ji abin da ya faru. Amma me ya kawo ki darina? San ka ne ya kawo ni. Ke? Dina ma wannan lissafin ma. Ki da kuda ko a school time ba kya yi na ma ki zo ki ce kuma kina dina ma wannan lissafin kawai. Wallahi ba da ina sa. Asali ma duk abin da na yi maka tab din a makaranta saboda san da nake maka ne. Ai wannan lissafin da ta. Kebi, Starboy, idan ku da raka ta gida don da kowa ya lalace ba da damuwa ba ce kawai. Ji za su raka ki gida. Okay, 69. Kai, yi kan wancan ɗawon. Faka. Hey, wait. Ba ka tsaya wani ina ma magana. Hey. Wonder shall never end. This man to you dey man. You know they look fake. Wani ma dalla kawo duk abin da ka sai yana cikin ka. When you this man to you dey man, your face no show, you no shine. I see mobile. This opunke put corn, I me be mobile. My face show and my shoe shine. Nonsense. Ba ya ga wannan faskin ba. Bari mu ga da su ma kuma in ya mai da kyau je gani. Ba lalata. Za mu ga zai. Sai na ga. Kai ya aka yi ne ya kake so ka mana irin abin nan ne mene ne faru tura ka kaje ka mana abu aka raka mana kai ya aka yi ne ka nazi mana kai wallahi ya fi karfi na ne yayi darbani na shadidi ina gaya muku da na sha a gurin nan yayi darbanin ka shadidi ka duba wannan dawan fa a dole ni ba yi darbanin ka shadidi kai dan sulani ai ko mu je biye ma ga mai kai wankin nan ban yi su ba kai ka sani ai ba na yi ai da gazara ba. Bada, wannan wankan duwa ne aka yi? Dama can bana yi ne. A'a bada ba haka nake nufi ba. Wani sai a matsayin fa. In ka tauna sai ka haɗiye. Kowa ya lalace bada. Kowa ya lalace kenan. Kowa ya lalace. Ta Ali bada. You dey talk craze. Baka san wa kake ce ma ta make you do well or make your picture be fine. Kai
Timaya, kana so mi darbanin ka shadidi ne? Since za ka zo kana yi ma kiran nan, you dey craze? Timaya, something they do you for it. Something they do you for it. You go chop craze. Ba da lissafi ne akan Aisha. Ta'ali ka ji mana, ta'ali. Timaya, lissafi akan Aisha. Da gaske? Kai sai ka zauna da yar biyu. Safi ya ɓaci fa, ya fi ɓacin ɓaci lazo. Yanzu maganin da wani shadidi ne kawai nake baka labari. Miƙo min wannan kuma mai kuke a nan ka guda ɗaya ba za ta mu. Ina za ka je ne sisina mu je tare mana. A lazo wannan yaƙin ni kaɗai ne kawai ka ba. Shi ke ne sisina. Ni kuna mun Kebi, wai me yasa kuke haka ne? Wannan wani irin rayuwa ne? Ya kuke yin haka ne? Kamar da yadda kika sani, ke ma kina cikin labari. Daman ke riga kin sani ba ma shiri da su boss. Eh, na sani. To abin da ya faru shi ne. Karki kyale ni idan ni fa ina kaunar ki. Ababatin zance da fari za a je na barki. Purchase your tracks today. Soyayya sai gani gaki. So